Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da warhaka. To a yau muna ɗauke da wani babban airdrop ne da za mu nuna muku yadda ake rijista a cikinsa da yadda ake amfani da shi. Wannan airdrop ɗin a halin yanzu idan ka tara shi za ka iya P2P ɗinsa a yanzu ɗin ma za ka iya sayar da shi. A duk ƙwara ɗaya a yanzu yana 0.33 ne na USDT. Wannan airdrop ne mai kyau insha Allahu za mu samu alkhairi a kansa. So suna buɗe KYC lokaci zuwa lokaci ne, sannan kuma ba shi da wahalar KYC. To a cikin wannan bidiyo dai zan nuna muku yadda ake yi, sai ku biyo mu a cikin wannan bidiyo domin nuna muku yadda ake yin rijista da yadda ake amfani da wannan airdrop ɗin har ka samu ka yi withdrawal ka samu kuɗi a cikinsa. Insha Allahu a cikin wannan bidiyo zan nuna muku. Muna roƙon ku idan wannan ne farkon zuwan ku a wannan tasha mai albarka, ku daure ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo da liking domin 'yan uwa su gani su amfana. Kana taɓa link ɗin wannan bidiyo, wannan fuskar ita ce zai fara baka. To kana zuwa a nan wajen ga skip nan a sama za ka iya danna a kansa, sannan kuma ga next za ka iya danna duk ɗaya ne. To bara mu danna kawai skip ɗin nan domin ya je da mu matakin gaba. Wannan shine matakin gaba, zai zo da kai za ka danna get start ɗin nan domin ka je ka yi rijista yanzu kenan. Kana danna da zai kawo ka wannan fuska. Abinda za ka ana shine za ka sa full name ɗinka, sannan za ka sa email address da number wayar ka kenan. Yanzu bara mu cike waɗannan bayanan mu gani. Sai ka zo a nan wajen ɓangaren number, sai ka zaɓo ƙasar ka kenan, da yake mu Najeriya ne bari mu zaɓo Najeriya kenan. Yawwa sai ka zo ka saka number wayar ka a nan. To wannan inviting code ɗin ka bar shi a wajen idan ka same shi, idan baka same shi ba zan ajiye muku shi akan screen ɗin bidiyon nan domin ku yi amfani da shi domin samun welcome bonus. Sai ka zo ka danna sign up kenan da ke nan wajen. Yanzu zai tura maka OTP a cikin number wayar ka kenan, sai mu jira OTP ɗin ya sauka. Yawwa OTP ya fara sauka ta ɓangaren email kenan, za mu je mu ɗauka domin mu saka shi. Gashi nan 296212 296212 zai maka verify da kanshi successfully. Gashi nan ya riga ya buɗe mana. To a duk ƙwara ɗaya kun ga shi 0.336 kenan. To bari mu buɗe mu ga welcome bonus. Kaga muna da welcome bonus guda 297 wanda za a yi mana unblocking ɗin su dai da kaɗan za su ke tara mana. To za ka zo a nan wajen ɓangaren ake mining domin ka fara yin mining a yanzu kenan. Kana shigowa yawwa a nan da aka start ɗin nan, a nan za ka fara yin mining. To gashi nan zai fara aiki kenan. To wannan haka ake rijista ɗinsa. Yanzu bara mu dawo wannan home ɗin kenan domin ƙara yi muku cikakken bayani a kansa. Wannan welcome bonus da kuke gani aƙalla zai kai $100, amma ba za a ba mu shi ba ne, za a bar mana shi nan unblocking ɗin yana ɗan tara mana point da sauri kenan. To anan kun ga P2P nan a kulle yake, ba a riga an buɗe sa ba. Yanzu idan muka zo a nan wajen inda aka ce maka mining, to mun yi muku bayani a nan waje yadda ake yin mining ɗinsa. Sai mu zo ƙasa mu nuna inda aka ce wallet. To a nan wajen za mu buɗe shi haka. To wannan wallet ne inda ake tara mana point ɗin mu. A nan wajen da ka ga an ce available, duk point ɗinka da ya zama available a nan wajen za ka zo kake ga ana tara maka shi. Wannan kuma gashi nan guda 297 an yi maka unblocking ɗinsa kenan domin ya ƙara maka wannan mining ɗin naka gudu kenan. Sai mu zo a nan wajen da aka ce time ɗin nan. To kun ga a nan wajen ga referral code ɗinka, idan za ka ɗauka za ka gayyaci mutane kenan, za su ƙara maka reward kenan. Sai mu zo a nan wajen da aka ce more ɗin nan. To a nan wajen kun ga P2P ɗin nan a rufe. Idan suka buɗe za ka iya P2P buy, za ka iya sell da shi. A halin yanzu account ɗina da nake amfani da shi sun buɗe min KYC, har ma na riga na yi KYC na kammala kenan. A yanzu haka KYC na ya kammalu, amma yanzu sun rufe P2P. A lokaci zuwa lokaci suke buɗa. Bari yanzu zan shiga ainihin wallet ɗita domin ku gani kenan. So wannan shine ainihin wallet ɗina kenan, da idan na shigo kun ganta a haka. To a yanzu bari in koma wajen da aka ce ma mining ɗin nan. To kun ga
a nan wajen mine na yana tafiya. To bara mu komo a nan inda aka ce wallet domin ku ga available coin ɗin da nake da shi kenan. Yanzu ina da ƙwara 5 ana har guda 5.39 kenan shi nake da shi, an yi min blocking ɗin guda 777 kenan shi aka yi min blocking ɗinsa. To sai mu zo a nan wajen da aka ce time ɗin nan shi ma dai gashi nan, sai mu zo a wajen mo. So kun ga a nan ma dai a rufe yake, amma ni an riga an kammala min KYC ɗina. Suna buɗe KYC a nan zaka zo, to zan yi muku cikakken bidiyo idan suka buɗe KYC domin kowa ya zo ya KYC. Wannan airdrop ɗin ana P2P ɗin sha idan ka tara sa. To kun ga a duk yanzu a duk ƙwayar ɗaya daidai yake da 0.36 kuma yana tashi ne, ba wai ya tsaya haka ba. Don a lokacin da muka fara shi yana 0.1 ne ma, gashi har ya kai 0.36 kenan. To muna sa ran insha Allah zai ci gaba da haka. Muna godiya da kallon wannan bidiyo. Idan wannan ne farkon zuwanka a wannan tasha mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawa, sannan ka yi sharing ɗin wannan bidiyo da liking domin 'yan uwa su amfana. Sai kun haɗu da mu a next bidiyo. Insha Allah za mu kawo muku yadda ake yin KYC insha Allah idan sun buɗe. Allah ya sa mu dace.